ku ji tsoron Allah, ku kawo halaye wanda zai kawo mana zaman lafiya. Zamantakewa aure shine farko abin da zai ba mu zaman lafiya. Mutum ya shiga gidansa jahim, matansa ba sa shiri, kuna ta ziga su mata su nemi yancinsu, za su iya dogar da kansu, za su iya shi ba lalle sun aure ba, in sun fita ba lalle shi sun aure ba, in sun kaza kuna ta ziga su waɗannan suka ba mu tunanin su kafirai ne su ajandar kafirci daban, mu kuma musulmi ne, gaba da baya musulmi ne. Saboda haka ba za ku doki wannan tabi'ansu ku zo ku mana talla ku ci nasara ba, za ku yi ya kokarin ku mutu, shi kuma wani zuwa mar gulbin ku, ba za ci nasara ba, ma za ku haɗa ubangijinku, kuma duk dukiyar da za a ba ku asara za ku yi. Don halin da suna nan yanzu Amerika da Faransa da sauran ana musulunta yanzu ma ake musulunci, ba za ku iya rushe addinin ba, ba za ku iya rushe tabiyan dan adam ba, ba za ku iya madda mu dabbobi ba lokaci daya. Ku ne zama dabbobi ko ku mutu akan dabbobi, kuma a tashe ku a cikin dabbobi, kuma a sa ku a wuta don kun ha'inci addininku, kun haici zuriyanku, kun ki taimakawa al'ummanku su ci gaba. Me yasa ku mata ugaye ne, mata suka haifi duk abin da ka ganci a bankasa, mace ne ta yi ciki. Ku kawo abin da yaran ku za su daina shan kwaya mana, ku tosaya ma yaran mata da suke na basu da aure mana, ku nema hanya ku yi dauran da za a samu mata su zama suna da tsafta na harshe, suna da tsafta na gangan jiki, suna ci gaba da karatu a jini da karatun boko, suna masana'antun da za koya su yi. Me yasa ba ku kawo waɗannan abubuwa? Sai ku kawo yanci mara mana da kuna so mata zama fagirai fasikai karuwa yanci su ringa shan kwaya. Wannan shi za ku samu rabo ne? Ba za ku samu rabo a nan duniya ba, ba ku samu rabo a lahira ba, kuma haka za ku mutu da bakin ciki. A jini ne ba za a iya canja shi ba. Allah ubangiji shirye mu da ku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.